Kasar Algeria tana gudanar da wani babban atisayen sojoji wanda ya ba duniya mamaki. Mutane da dama sun aza ayar tambaya a wannan atisayen sojojin da kasar ta yi, wanda shugaban rundunar tsaro Kai Saied shi ne ya jagoranci wannan atisayen sojojin. Amma kafin mu je ga cikakken bayani, za mu kalli wani abu wanda daga nan za mu ɗauki tushen labarin. Notre pays a activement œuvré au renforcement et au développement économique et social dans la région du Sahel, à travers son attachement à ancrer le principe de solidarité envers les peuples auxquels elle est reliée par des liens historiques et civilisationnels distingués, qui se sont traduits par l'acheminement d'aide humanitaire et le financement de projets de développement structurants à dimension régionale, dans l'objectif d'encourager les populations de la région à œuvrer pour vivre dans la dignité et dans l'espoir dans leur pays et mettre en échec tout projet d'instabilité dans la région. Aussi, l'Algérie demeurera, en dépit des tentatives visant à semer le trouble sur son rôle pivot dans la région, un facteur efficient pour la sécurité et la paix au Sahel, et continuera, à la lumière de la vision stratégique et clairvoyante de Monsieur le Président de la République, Abdelmadjid Tebboune, chef suprême des forces armées, ministre de la Défense nationale, à faire tout ce qui est en son pouvoir, afin d'asseoir les fondements du dialogue et engager des approches régionales constructives au service de la sécurité et de la stabilité dans la région. Je ne manquerai pas de saluer la pertinence et le bon choix du thème de notre rencontre aujourd'hui, où nous célébrons, aux côtés de nos frères africains, la journée de l'Afrique. Cette journée est associée à l'anniversaire de la pose des premières pierres du projet de l'unité africaine, en ce même jour de l'année 1963. Il ne fait aucun doute que l'objectif de la célébration de la journée de l'Afrique ne se limite pas à se remémorer les gloires passées et à saluer les réalisations, mais consiste plutôt à mettre en lumière les défis et à affirmer l'engagement à y faire face. لا يقتصر على استذكار الأمجاد والإشادة بالإنجازات بقدر ما يعني. L'Algérie dispose d'un capital de patience inépuisable qui lui permet d'aborder avec sagesse, retenue et clairvoyance les problématiques dominantes dans la région sahélo-saharienne. L'Algérie nourrit également une foi profonde dans l'unité de l'héritage historique, l'unité des aspirations et l'unité du destin, ce qui la pousse constamment à tendre la main à ses frères voisins dans un esprit de solidarité, d'entraide et de fraternité. Dalili dai kuma shine yadda shugabannin suke nuna adawa da yadda ake tafiyar da mulki da kuma yadda suke gudanar da mu'amalar su ta yau da kullum a cikin ƙasa. L'Algérie possède en outre une ferme détermination, une volonté inébranlable et une rigueur qui lui permettent de surmonter les difficultés et de triompher des épreuves, en mettant en avant ses objectifs et ses intérêts au service de la sécurité, de la stabilité et de la prospérité de l'espace sahélo-saharien auquel elle appartient. ولتغليب أهدافها ومصالحها عليه بما يخدم أمن واستقرار ورخاء فضاء انتمائها الساحلي والمناورات الحية وبرفقة اللواء محمد الطيب بركاني قائد الناحية العسكرية الثانية استمع السيد الفريق أول إلى عرض قدمه قائد القوات قائد اللواء السادس والثلاثين مشاة آلية تضمن الفكرة العامة ومراحل تنفيذ هذا التمرين الذي يهدف إلى الرفع من القدرات القتالية والتعاون بين مختلف الأركانات، فضلا عن تدريب القيادات والأركانات على التحضير والتخطيط وقيادة العمليات في مواجهة التهديدات المحتملة، ليتابع بعدها عن كافة مجريات الأعمال القتالية التي قامت بها الوحدات المقحمة، وهي الأعمال التي اتسمت باحترافية عالية في جميع مراحلها وبمستوى تكتيكي وعملياتي ممتاز، يعكس القدرات القتالية العالية للأطقم القادة في كافة المستويات، خاصة ما تعلق منها بالاستغلال الأمثل للميدان والتنسيق العالي المستوى بين مختلف الوحدات المشاركة، كما يعكس الكفاءة العالية للإطارات في مجال ترتيب وإدارة مختلف الأعمال القتالية ومهارة وقدرة الأفراد على التحكم في استعمال مختلف منظومات الأسلحة والتجهيزات المتوفرة لدى
بأرضهم، وهو ما أسهم في تحقيق نتائج جد مرضية جسدتها دقة الرمايات بمختلف الأسلحة. tana iya yin atisayen su, amma idan ta ga kasa irin haka tana iya wannan atisayen tana yi ma wasu kasashen da za su yi ta hana wasu kasashen da kasar ma ita kasar yadda ba ta zaman lafiya da yawancin makwata. Me sanya za a yi wannan atisayen kasar tana fuskantar barazana sosai da sosai kama daga kungiyoyi da yan tawaye ya zama ruwan dare a cikin kasashen duniya, amma a kasashen Afirka ba su da cikin musamman wani lokacin da kasashen da dama su da kowa sai dai su wannan ana cewa da yin ke sanya su da kasantuwar kasar ba ta da inda take sarrafa wannan manya-manyan makaman, amma ta ɓoye ma duniya inda take samun su. Kuma wasu daga cikin kasashen duniya, musamman ma irin kasashen America wato ESA, suna ta tambaya suna kuma bincike na kwakwaf akan inda kasar take samu irin wannan makaman. Duba da yadda suka sanya a bisa yarjejeniya idan za a sayar ma kasashe makamai makamantan wannan, to akwai takardu da ka'idoji wanda ake cikewa, kuma sun yi bincike sun gano cewa babu wasu ka'idoji wanda kasar ta cike kafin ta mallaki makamantan wannan jiragen. Da ma kuma manya-manyan kayayyakin aiki. Wata ila gajeriyar tambaya a cikin wannan al'amarin, shin kuna gani kasar ta kai ne ta tumbatsa shi ya sanya take irin makamancin abin da manya-manyan kasashen duniya suke yi, ko kuma dai kawai tana yi ne don sa kai ba don ta isa ba? Kasantuwar kasar da ma gwamnatin gabaki daya ba ta bayyana wani cikakken jawabi ko kuma rahoto akan amfani da wannan aikin zai ba. Wannan shine abin da ya daure ma mutane da dama kai, kuma suke ta tambaya ya kuma sanya mutane sosai suka dukufa akan bincike na gano dalilin yin haka. Wato dai shi irin wannan atisayen ana yin shi ne lokacin da aka siyo wasu manya-manyan makamai, ko kuma lokacin da kasar take shirin fadawa gandu na yaƙi da wata ƙasa ko kuma wasu ƙungiya wanda ake sa ran za a iya yin makamancin yaƙi da su irin kayayyakin da ake fitowa da su. Amma ita ƙasar an tabbatar da cewa ba ta shirin yaƙi da kowace ƙasa, musamman da yaƙi wanda ya kai na a buɗe wuta a fafata a filin daga, kuma sun fito da su irin wannan makaman. Babu wani jawabi ko kuma dalili wanda gwamnatin ta bayyana, kuma babu wani abin da za a gano akan wannan al'amari, sai dai idan lokacin da suka bayyana da karan kansu yayi, to daga lokacin za a iya fahimta wani abu. Ba shakka wannan abu ya kai abin al'ajabi, kuma abu ne wanda ba ya tsammanin ganin irin wannan daga wajen ita kasar Algeria ba.
sai dai kuma an ga ta yi hakan. Ba shakka dai kasar ba za a ce mata karamar kasa ba wajen kayayyaki na sojoji, musamman idan za a yi kwamfarikin ta ko kuma idan za a dora ta a sikeli na awo tsakaninta da wasu kasashe na Afirka. Ba shakka za a bata matsayi a matsayin da kasashen da suke da isassun kayayyaki na tsaron kasa kuma suna da kowace irin kwarewa wadda ake bukata, ba wai irin cancan ba wadda dai za a iya dorawa a mizani tsakaninta da kasashen Afirka. Wani lokaci ba tarin kayayyakin aiki ba ake dubawa, iya sarrafa su da kuma iya amfani da su, haka zalika da iya tafiyar da siyasa ta duniya a wannan lokaci. Kusan za a iya cewa wannan ya fi muhimmanci, musamman ma idan muka diba abin da yake faruwa tsakanin kasar mamaya da kuma kasar musulmai, inda suke gwabzawa kuma Allah yake ba ma masu karamin karfi nasara da kuma kan masu tarin makamai da goyon baya ga manya-manyan kasashen duniya. Wai ko a ganin ku idan za a ba kasar wannan maki a wajen mallakar kayayyaki na aiki na sojoji, bayan kallon wannan bidiyon, maki nawa ne ya dace a ba wannan kasar da kuma yanayin iya sarrafa su ga jami'ai? Ni dai ba zan ce komai ba, amma na san ku wanda kuka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe ba za ku rasa abin cewa ba. Saboda haka, wajen bayyana ra'ayi a buɗe a comment section, za ku iya bayyana mana ra'ayinku, mu kuma za mu zo mu karanta insha Allah.